Fadi Ra'ayin Ka. Masu kallon mu da sauraron mu tijara Abubakar tilake muku sallama irin ta'alimin musulunci a cikin shirin mu na Fadi Ra'ayin Ka, shirin da kan nazarci al'amuran siyasa yau da kullum tare da daukar martani daga gidajen imanin siyasa kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin kasa ya bada dama. A yau muna tare da makashi kuma dan gwagwarmaya magaji Aliyu DRT ya shigo wannan fage tare da tsage maganganu na al'amarin siyasar yau da kullum, wanda ya shigo daurcin kujerar dan majalisar tarayya mai wakiltar tsaman hukumar Buram don rabu yugo da Hassan Kila bayan da lokacin da Allah ya karbi rayuwarsa. Yana ɗaya daga cikin masu kare muradan ɗaya daga cikin zaurawan wannan kujera don rabu a doya ko zanda. Malam Aliyu magaji, imanima masu sauraro sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda ne gabatarwa ya sanar, sunana barrister Aliyu Magaji Zandam, sakataren jam'iyyar APC na garin Zandam ta Gabas. Na shigo wannan gida mai albarka domin na kokawa al'ummar karamar hukumar Buram bisa babban rashi da muka yi na mai girma right honorable Yugo da Hassan Kila. Da fatan Allah ya ji kansa ya masa rahama da kuma sa aljanna ta zama makomar shi. Sannan da haka nake mika shawari da kuma koken bara ga ƴan uwa matasa ƴan asalin karamar hukumar Buram. Da lokaci yayi, Allah ya kawo mu gabar da zamu tashi haikan domin mu kwata kanmu da kanmu ɗanci, mu kwata kanmu da kanmu dama, kamar yadda muke ganin sauran al'ummar karamar hukumomin jihar Jigawa suna shakar ruwan dake. Yanzu me ke tafa da kai? Na shigo wannan fili ne ba don gwaiwa sai don domin in tallata wanda nake tunanin bi iznillahi ta'ala da ikon Allah, in dai har Allah ya sa a samu wannan takara ta wannan kujera, bi iznillahi ta'ala zai kai mu gaci. To kana ta maganganun mutane idan an samu dama baka faɗi akwai ɗan takarkaru akalla sun kai kusan mutum 5 a wannan jam'iyya ta fito. Malam ni kuma duba da yanzu makalar lokaci ne na jam'iyya kuma lokaci ne na gwamnati, kuma gwamnati ita ce mai mulki, kuma marigayin nan ya rasu ne akan kujera. Gaskiya ba mu gane kan a wace jam'iyyar kake kiran mutane ko kuma wa kake so ka wasa gurinka. Ina kiran mutane ne ɗan asalin jam'iyyar APC wanda suka sha wahalar APC, suka san me ake nufi da APC, ba wai agololi wanda babanmu Badar ya koro ko su tozo da su suke nema su koyan mu su hana mu rawar ban ne. Wai kana nufin akwai agola a cikin ta? Ayyo mallan, ai wannan abazan ne ke ba sai na gaya maka. Eh, kake ka san akwai agololi a cikin APC? Ni ya ra'ayi san akwai agola. Ba kai ba a jihar Jigawa kake ba, ba ke da labarin mu an yi zaɓe ne 2015 mun kada su a PDP muka yaƙe su muka sauko da su da ƙarfin tsiya da ikon Allah da Allah ya taimake muka sauko da su akan dogon mulki da yake sun ga ba za su iya haƙuri ba, ba sa iya dogaro, ba sa iya zama su tawakkali, lalle lalle sai suna da kujerar mulki a hannunsu domin da wannan suka dogara ba burin su taimaka mutane ba, ba burin su cigaba al'umma ba, suka ɗago ya nasu ya nasu suka dawo cikin mu. Babanmu Badar da yake uba ne adali wanda ya san dattaku kuma da yake tafiyar APC tafiya ta demokradiyya ya karɓe su hannu bibbiyu ya ba su mazalli ya ba su wajen zama da shi da ɗayansu. To wannan kuwa da babanmu Badar ya kawo ita ce take so ta lalle lalle sai ta al'umma kwakwasa a karamar hukumar Buram. Kwakwasa kamar ya? Ha, mallan kai baka gani ne abin da yake faruwa, abin da jan baki yake ya kai hukumar Buram. Me jan baki? Kamar mace kenan ka sa baki. Ina ai duk wani dan kai hukumar Buram an ce maka da jan baki. Ai ya san wa ake nufi. Wannan wanda aka tura shi kan wannan kujera ya tafi ya je wajen shekara 8 bai tsira da mutane kai ba, babu wasu matasa da zaka diba mutum 5 ko 6 wanda zaka haska. Yanzu duba da lokacin da kake faɗan ya samar ma matasa aikin yi, ya kawo da jari da mata, ya tallafa al'umma. Kai ka gani zaka iya gaya mu mutum uku wanda aka ce mai jan baki ne nema musu ofa kai mu kuma gura. Ne ne kirarin da matasa suke zuwa. Su waye wa'annan? Wa'annan ina ne ga maka masu neman aljuhun su ne. Dama shi ba komai ya dora sa kan siyasar ba. Shi ne ka je da matsalar ka mata ta haihu ko kuma a ba da rabon suna ko kuma a za a ɗaura mun a bayan ta sadaki da dai makamantar wannan ba wai ya tura su ne a gurin siyasar ta yanzu zai kafa kansu ba. To sani da haka muna ganin lokaci yayi da Allah ya kawo mu lokacin da zamu samu jajirtacce wakili kamar yadda al'ummar Bauchi da Kunu Kudu suka samu tsakwakwalan wakili injiniya Muhammad Jawa Aliyu da kuma ga namu. Kana ta ikirari, kana ta maganganu kan cewa za ku zaɓi zaɓaɓɓuri, za ku zaɓi wanda al'umma suke so, za ku zaɓi wanda matasa suke so. Kuma ni na ga a cikin jam'iyyar nan ta APC akwai akalla ba a kasar ba ƴan takaru sun kai mutum 5 zuwa 6. Har yanzu baka faɗa ma al'umma kan cewa kai ga wanda kake so, ga wanda kake so ka kare mana. Ai duk wanda ake magana kowa ya san wane ne, kowace zaɓuwa ai da zalunta. Wannan mu zaɓaɓɓuri ba kowa
bari ga gurin Ado Yakubu zanda kowa sani cikakken jami'i ne cikakken mai ilimi ne cikakken mai nutsuwa ne baya tsoro ba zai tafi Abuja zai kuma ba mutane kujera ba in yaje shi zai wuce mutane zai kai motion yanda yake yanda ya kamata sannan kuma zai yi wa matasa abin da za su domin duk abin yaje shi malumma jahaji gawo sheda ne al'umma kamar hukumar gwaram sheda ne malam ka duba din ka duba fadin jahaji gawa bisa gudunmuwar da ya bayar a wannan kungiya da yake wakilta ta riba a matsayin sa na sakataren riba na jiha ka duba ga yadda mutum ya mutu samu aiki ni suka koma jeje haika kamar yadda mai girma tana Muhammad Buhari yake bukatar mutane su kai tsaya da kofar kansu domin su dogara da kansu a kawai da maula a kawai da bambadanci domin a yaki wannan annoba da take a gaban mutane ta matsalar tabbarewar tsaro dukkan kuma mai hukuma ba shi ne rashin aikin yi a jiha da kasa baki daya inda har mutane shi ke dogara da lalle su gwamnati ta bashi aiki ba a'a akwai masana'antu akwai kamfanin nika a'a akwai wasu wurare da aka bukude wanda yake bizin light ala mata za su dai zaka ta magana kan cewa shi wannan gwani naka wanda kake ta wasa shi honorable Ado Yakubu zanda matashi ne to shin me yake tsarawa kansa idan ya ci wannan Allah ya bashi damar ya ci wannan kujera me yake tsarawa matasa da kuma mata da dattijai iyaye ga su kansa al'umma jihar Jigawa da kuma ita kanta a bishiri kamar dubu shi fa za a yi gore ga Ado Yakubu zanda bai fito dan kansa ba shi ba ya fito ne dan al'umma fara domin ɗan mu asiri ne Allah ya mai yana da kudin shi yana da gidan shi yana da fa asirin shi ma'aikaci ne in ba dai yana so mu mutane al'umma gore daga cikin kangin wahala da suka shiga na bauta shekara da shekaru ba babu abin da zai kawo shi kan wannan kudin wannan kujera ko kuma neman wannan kujera ko sauci wannan kujera ba komai da ya kawo shi ba baya da yana so ya ga mutane kan hukumar gwaram sun samu kayan social amenities kai more rayuwa kamar yadda ya sauran kamar hukuma suke samu ba komai da ya kawo shi ba sai dai yana so ya ga daga wannan kai kamar hukumar gwaram kujerar nan tare tana motsawa tana kai moshi kamar yadda sauran kananan hukumomi suke motsawa muna so daga wannan kare ya kasance an daina dumama na makalau ga kujerar kamar hukuma me yana da kyau a ce kujerar mu tana functioning a majalisa yana da kyau a ce muna ganin moshi wanda yake namu ne wakilin mu ne wanda muka zaba wanda ya karatu ba wanda a'a ya je shi ya karshi shi kucinsa akan direban tanka ko kuma direban wace can a shurudo da shi sauransu ba ina ne muna maka al'ummar gwaram lokaci yayi da za mu tashi mu tsaya haika musamman ma ina kira ga matasan mu lalle ina ne kira ga yau wannan lokaci ne namu wallahi su matallahi ya kina mu zamu kan mu ku ba wannan dattawa da wannan tsofaffi su koma gefe amma sai ake magana kan cewa duba da yadda ake ciki su waɗannan dattawa da kake magana kuma kake faɗa a kansu tunda in ka duba da ka gare kan cewa duk waɗanda suke mulkin kasar nan da wanda idan aka faɗa yau sun yi abin arziki ko sun yi abu na gani a faɗa ba yara bane da tije ne shin to yanzu gashi kana ta magana a bar dattawa a dawo a yara shin anya kana ganin idan aka bar dattawan nan aka dawo yara ba za kuma su ba mutane ciwon kai ba malam waye ce maka dattawa ne suka yi abin tsaro a gidan kasar nan suwaye suka gina kasar a dawo da talace ba su sa Ahmadu da zai saka wani bane ne ba su suka gina kasar ba lokacin da sai an mutu ga dukkan dole zo ina san nan ya samu tsari da kike prime minister yana shekara nawa ne yana shekara 40 zuwa 45 yanzu shi kansa wanda ta soki wasawa ya fi shekara 45 to wannan lura ai lokacin yana kan matashin sa ne ba wai ya tsufa bane ina mai nuna maka su soki ko da a kasar da take ne mu ku yi ce su soki amfanin su sun su ba su koma gefe a matsayin su na elders na kasa su dinga biyo mata su dinga taimaka matasa da shawarwari domin shi fa wani lokacin da ya tsufa ba abin da zai yi amfani shawarwari ba da idan ya ga yaro koce dawo da shi hanya janar muhammadu buhari lokacin da ya zo ya kike kasar nan lokacin yana matashin sa ya kike kasar nan a mulkin soja kowa ya sani ya ji dadin sa janar muhammadu abacha lokacin da ya kike kasar nan yana matashin sa ya kike kasar nan kowa ya sani al'umma sun ji dadin sa to saboda haka akwai misalan dama da zaka kawo maka wai da kike kan kasar ne kasar kanta asali matasa da suka dora ta kan yadda take ko kuma mai da kake jin cin kai matasa ne suka kai jin kai a lokacin suna da sanye da kake a cikin su mu mun san wannan mun karanta mun gani an koyar da mu a aji mun gaji saboda haka muke ne kira ga matasan ga hukuma da lokaci yayi lalle ne da zamu tashi mu yayi wannan abu da yake addaba mu yayi wannan abu da yake damu lalle ne mu tashi mu nema mu kanmu da kanmu yanci
babu wanda zai mata duba mu ba mu yi bin da tawana babu abin da zasu iya da tawana babu abin da zasu iya bai ce ta yi ne balle yau masu kallon mu kuna kallon tattaunawa ta musamman kimanin minti 25 wanda muke da matashin dan siyasa barrister Aliyu Magaji za kuma ku iya tuntubar mu akan yanar gizo-gizo wato www.wirelessradio.com sannan za ku iya tura mana sako ta kan tafana akan page mu na Facebook wato wirelessradiotv.com sannan za ku iya tura sakonnin ku akai tsaye a kowane lokaci a lambar waya kamar haka 0806231005 Malam Magaji ga yanzu lokaci ya tankawo haka kuma ga lokacin zabe ya zo gaskiya shin yanzu wanda kira zaka yi ga matasa da su tsaya su jajirce su zabi al'umma ko kuma su zaba ma al'umma mutumin da yake nagartacce ko kuma mutumin da yake zai taimaka musu ba mutumin da zai zo yana ihu ko kuma yanzu ya tafi ya basu ba kira shi me zaka ce ga matasa kira na na farko yanzu bai jumbu kan matasa ba kai tsaye yana ga masu ruwa da tsaki a wajen tsaye da dan takara wato kama da kan delegate zuwa kan su zaku tun da ga mai girma sanata zuwa kan mai girma dan majalisar jaha mai wakilci gwaram ta kudu da gwaram ta arewa da mai girma ya yi wani da mai girma Faruku Adamu Aliyu da mai girma injiniya Magaji Dawo Aliyu to ana magana na gwaram sai gashi kuma kana lissafo mutanen da ba ma a gwaram suke ba me haɗin su da gwaram masha Allah suna da daya daga cikin gishiri a cikin siyasar gwaram domin wannan siyasa da ake yi ta ana magana ne asalin tsohuwar tafiya ta ABC su kuma anan mutane su suka gina ta da karfin su da aljihun su da gumun su da yawun su suka hana idan su bacci suka dinka kaso mu suka dinka neman mu muka zo da ikon Allah muka samu Allah ya ba mu gwamnati to sai da haka yanzu a halin da ake ciki ƴaƴan su ne suka shiga cikin wani hali ya kamar hukumar ƴaƴansu ne hali kamar wani iri ba da tashi nan zaka ji mutane suna tun zuwa sakonnin godiya suna sakon ni da yawa malam suna jin daɗi abinda gwamnati Alhaji na takara da gwamnati Alhaji na kuma wanda dan takara da gwamnati ta kawo ko al'umma suke fada sun ji daɗi shin dama ba haka bai ke Alhaji na wannan magana ba haka take ba kai mutane ne sun je su sun kamar yadda yake maka wancan kana sun je su ba su da dan abin da zasu dan abin da su sun ja dan ba su dan wani abu wanda yake ba siyasar ci gaba da kishi suke nema ba suka zo suke irin wannan amma kai ga mu kai kanka sai da ne dan kai mun kuma gwamnati kai ni dan kai mun kuma gwamnati kai kanka yanzu aka ce maka ka je ka nuna wani abu nan muhimmin abu guda ɗaya aka ji aka wuce shekara 8 da ta wuce a baya da ya je a wuce kin PDP akan wannan kujera ko kuma a shi wancan wanda ake tunanin zai je shi ga gaji wannan kujera in aka ce maka nuna wani abu fitacce ba ka iya nuna wa Alhaji na to shi ne yake kira da ne je ta yi ballantana yau shi ne yake kira da su wani rabu Faruku Adamu Aliyu da su ce maka su kawo ɗaya asalin jam'iyyar APC ɗauki na kai hukumar gwara wani yanayi da muke ciki ga wannan gurbin Faruku Adamu su da ba ƴan gwaran gwara irin ɗauki da suka a ai malam kuna da manya da tizai a ƙaramar hukuma ta fitar gwaran sannan kuna da jajirtattun ƴan siyasa a cikin wannan ƙaramar hukuma ta fitar gwaran shin duk naku na gwaran ba za su iya kawo muku ɗauki da kun nemo ɗauki daga wata jam'iyyar hukuma Alhaji Alhaji na ai Bahaushe ya ce akwai fuskar da sannan kuma akwai mutumin mutanen da suke da kima sannan yakin nan kashi biyu yake akwai yakin da muke tana a kasa za a yi shi akwai yakin kuma da muke tana a sama za a yi shi to sai da haka dole ne kowa da gurbinsa mu a nan shi kansa yakin da kake faɗa salo salo ne a salo salo ne ai kima ka sani kamar me ke da me kenan ba ka gani shi ne jan bakin sani da yana tunani yana da fada a can fada gwamna ya zo ya tare wani tago dan kai mutane wani ko babanda ya kunsa mutane ba a cikin mutanen da ba san da yake faruwa ba amma mu da yake dama mun san halin da ake ciki hankalin mu bai tashi ba kashi muka jiyo al'umma suna ikirari kuma suna faɗin kan cewa ai shi daga sama aka ce masa an ba shi wannan takara sannan delegate da sauran masu faɗa a jisu suka ce daga sama hakura ya zo ya nemi wannan kujera ya zo kuma ya kare maradai da kuma ya kare jam'iyya kamar yadda malam waye ya bashi wannan magana kana nufin ba gaskiya ba ce waye ya bashi dama waye ya bashi dama mu dai mun san ka'idar gwamnati duk lokacin da aka ce yau ga wani ya ko sanata ya mutu dole ne sai majalisa ta zanna in ta zanna ta yi zaman makoki ta yi kimami ta rubuta takarda ta rubuta aika ainar ainar ta rubuta takarda ta aiko jiha ta sa ranar zaɓe sannan jiha ta ba wa jaddu dama su sai da form a primary election sannan a zo a yi zaɓe to a lokacin du kwana bakwai da mutuwar mai gida right honorable Ibu da Hassan gida
aka zo aka ce yaje ta ga wasu mutane su gari wasu kamsunori wanda yake ba su isheshen shadodin da za su sa a cikin su ba su da isheshen kudin da za su zuba mai a motar su yaje ta ga su ya ba su dan abin da ya sawaka ya kira wani tsoho dan siyasa wanda yake shi mun san shi uba ne yana da kyau a ce yana kama girman sa a matsayin sa na uba a kan hukumar gwaram bai dace ya dinga shiga cikin wannan safkar ba a matsayin sa na masanin shari'a a matsayin sa na mai ilimin addini a matsayin sa na wanda ya gaje ya kiyo wannan magana ba kai mutum da tuwa ya ce ba da muka ji har da bakin sa a ciki wato a ne girma tsohon sanata na jiga santar dalar jama'a to ake magana shi wannan wanda kike ci ikirari kike ci fada a kansa shi ma an ba shi umarni ne kan cewa ya nemo duka wani wanda suke zaurancin wannan kujera ya zo ya zauna da su ya kuma ba su dama kamar yadda tsarin jam'iyyar APC ta ba da damar kan cewa duk wanda yake son wannan kujera ko yake zaurancin wannan kujera a zo da shi a zauna su samu maslaha a tsakanin su su bari ni ina da kamar shi wancan ya tattara su ne domin a samu maslaha su bar mu guda daya a ciki domin a kai da gaci ko a kai da nasara ita wannan kujera kana nufin ba haka bane ke malam waye waye ce maka haka kai ji a za ka kiddi da haka shi ba gwamna din zai magana dole ne zai magana a dukkanci sannan kuma gwamna din ya tabbata yana biyayya ga gwamnatin tarayya yana biyayya saurayin kafa ga gwamnatin babu bahani sannan kuma na tabbata akwai zaman lafiya tsakanin majalisar tarayya da kofadin da kima gwamnatin shugaban kasa to ta yaya za a yi majalisa ta zanna ta zama dokoki ba haya kawai za a biyowa gobe gima gwamna umarni ne ya zo da nomination a cikin jam'iyyar APC a cikin jihar Jigawa ballantana har ya kira ne gima tsohon sanata dan ne ce masa ya zo ya matsayin sa na uba ya tattaka wannan mutane sannan ko ba abin da take so ka gane shi ne yadda ba wani take kulle bane mu yadda muka sani ana mu nomination a siyasance za a zo karama hukuma ne a zauna dukkan mutane da suke son takara ba a wayo su tsare mutane a tafi da su can dutse a ce za a je a yi zaɓe a can ba shin kana nufin akwai wasu mutane da aka ware tsirani aka tafi da su wani wuri aka yi zama ne yo kuma wannan abu sai na ga ma wanda yake an kiyaye su kai ma ka ji ranar da aka kaddama da wannan abu daga kamsulolin guda nawa ne sai wasu ɗan da tare aka tsantsanta wasu da dama ma wasu san wannan abun aka je aka yi ba eh kawai sun je ne sai aka ce musu ai zaɓe aka zo za ka yi domin a tsira eh to a nan sai na iyaye ina ne tabbata maka a lokacin ana gun albar bakwai ma ya tafi da Isa Isa Idris ya ga ma hanya ta gudusi sai a lokacin ma aka kira shi eh to inda abun ya zo ba da yanayi na lokaci kuma yana ja a takaici shin wannan sako za ka mika a al'ummar jihar Jigawa da kuma karamar hukuma ta ta Tabaram sannan wannan sako za ka tura ma al'umma da kuma matasan karamar hukuma ta a takaici babban sakon da nake so in kira ga mutanen da suke karamar hukuma ta shine musamman da daga tun dan Allah dan Annabi ku duba Allah ku duba Annabi ku yi mana gata ku taimaka mana ku tsaya ku duba mana jajirtacce zakwakuri wanda yake zai kai mutum mun tsira kada ku kare mana siyasar dan karo wanda wato mun ba mu zaba wa mutanen Kano kujera dan Allah ku duba wanda yake zama a gida ku duba mana wanda yake da iyalai a gida wanda komai da yake da gida ya kwana wanda komai da ba shi da kun da yake ya da zango kuma cikin karo kuma kuma ku zaba mana shi sannan ina ne kira da mai girma gwamna ka biya Allah biya Annabi ka duba halin da mutanen karamar hukumar gwamnati suke ciki mutanen gwamnati ba ka gudunmuwa zaɓen 2015 mun ba ka gudunmuwa zaɓen 2019 mun ba ka gudunmuwa ka duba Allah ka duba Annabi ka ce to a cikin halin da muke ciki ka ce maka mana ka ba mu tsayayyen namiji jajirtacce mazabbabari wanda zai iya kai mutum dubbin tsira wanda shi ne daga cikin da nake so da yi sannan kuma ina mai kira da mutanen karamar hukumar gwaram da dan Allah dan Annabi musamman matasan mu ku kwantar da hankalin mu siyasa ba hayaniya siyasa ba banga siyasa ba ku cin mutunci siyasa ba ku cin zarafi a tsaya a yi siyasa mai tsafta a yanzu an wuce wannan tsaki da za a tsaya ana siyasa ta cin zarafi ko ta cin mutunci ko ta wani abu makamancin wannan a mu tsaya mu yi amfani da karamin ilimin da Allah ya bamu domin alhamdulillahi karamar hukumar gwamnati ta cika da matasa masu ilimi a kala ba kasar wani tabbatar da samu matasa sama da mutum 5,000 masu digiri banda masu kwaliyan sisi banda masu sakandare da dai sauransu to dai haka ina da yakin a karamar hukumar gwamnati babu jahilci to masu kallon mu da sauraron mu tattauna kuka fahimta ko ka kalla ba masu kallon mu da sauraron mu tattauna ko ka ji kuma tare da matashi jagisacce magaji Aliyu barista kimanin minti 25 sannan a tare da shi ya samu mai rakiya wanda ya rako shi wannan kafatawun kuma ya rako shi ne domin shi ma ya kare martabar jam'iyyarsa wato Sama'ila Shu'aibu duka haka muka kawo karshen wannan shiri namu da kuma ku iya tuntubar mu a kowane lokaci a
za kuma ku iya tuntubar mu a kowane lokaci a shafinmu na sada zumunta wato Wireless Radio and Television. Sannan za ku iya tura sakonninku a kowane lokaci akan www.wirelessradio.com kashin shirin namu a madadin yan uwa abokanan aiki na biyu a likila tare da Musa Abdullahi Munir ɗan Najeriya ni Tijjani Abubakar Kila nake cewa wassalam.